Sirrin ɗaukaka kashi na 27. Ta lura sarai yanzu da za a ɗaga mishi kafa tsaf zai kwashi albarkatun jikinta. Allah ya shirya Nabil. Abin da ta ce kenan tare da miƙewa, himar ta saka a hankali take tafiya har ta shiga banɗaki. Wanka ta yi sannan ta fito, magani ta sha domin ciwon ya takura mata. Kwana biyu yana jerin zuwa ba kunya haka zai biyo ta har ɗaki. Gashi bai iya zama shiru ba, sai ya nemi magana inda yake matsa albarkatun jikinta. Ko ta hana shi sai ya langwaɓe mata kamar yaro ƙarami. In ya ishe ta kuka take saka mishi, wanda dole yake barinta. Bayan kwana 10 lissafinta yau aurensu kwana 13 kenan. Fitowarta kenan daga banɗaki, ta gama wanke kayanta cikin gida ta je ta shanya su. Tana dawowa ɗaki ta ji wayarta na ƙara, murmushi ta yi ganin mai kiran. Me kuma ya faru? Daga ɓangarensa ya yi murmushi mai sauti. Jiddatu na? Da wani irin yanayi ya kira sunanta, yana jan numfashi a hankali wanda ya saukar mata da kasala. Lokaci ɗaya har bata san sa'in da ta zauna saman kafet ba. Ci gaba yayi da magana ƙasa-ƙasa cike da iskanci. Wallahi sha'awa nake ji. Kin ga yadda abin ya miƙe kuwa? Da sauri ta sauke wayar a kunnenta tare da faɗin inna lillahi. Nabil dariya ya saka har yana dukan kujerar da ke gaban shi. Kashe wayar ta yi da sauri domin zancensa ya fi ƙarfin kwanyarta. Ganin ta kashe wayar ne ya sa shi tura mata saƙon abin domin da gaske yana buƙatar kulawanta. Wallahi wata na gani tana juya ɗuwais ɗinta. Hankalina ya tashi sosai. Ina buƙatar ki, don Allah kar ki ce a'a. Ko shafa mini kayana ki yi, kin ji? Sai na ji daga gare ki matata. Tana zaune saƙon shi ya shigo. Da sauri ta kalli bakin ƙofa domin ji ta yi kunyar duniyar nan a kanta aka sauke shi. Lallai Nabil ɗan iska ne na bugawa a jarida. Ba shi da burbuɗin kunya ko kaɗan. Share shi ta yi bata tura mishi amsa ba domin ya gama kashe mata jiki. Shiru-shiru bata turo mishi amsar shi ba ne ya sa shi fitowa tare da nufo hanyar gidan. Da ya gani ya ci karo tana shirin tafiya kasuwar siyayya. Barka yallaɓai, angon Hauwa'u. Murmushi ya yi tare da jinjina mata hannu alamar ya ji daɗin wannan sunan. Barka ya gani, ina zuwa da ranan nan? Ya gani ta ce kasuwa zan je sayayya. Nabil ya ce madalla, ga wannan ummi na gida kuwa? Ya faɗi hakan tare da miƙa mata 10,000. Hannu biyu ta sa tana godiya. A'a, ta je makaranta. Tafiya ta yi shi ma ya nufo cikin gidan. Lokacin na shiga wanka saboda haka ban san ya zo ba. Sallama ya yi amma shiru ba a amsa masa ba ne. Ɗakinta ya nufa nan ya ga bata nan, amma ya ji saukar ruwa alamar tana wanka. Murmushi ya yi tare da mayar da ƙofar ya kulle. Labulen windon ya sauke tare da kashe fankan da ke juyawa. Kayan jikin shi ya cire ya sauya daga shi sai ƙaramin wando. Fitowa ta yi ɗaure da zani domin ita ba ma'abociyar ɗaura tawul ba ne. Sai dai in ta wanke kanta ne za ka ganta da shi. Bata lura da shi ba. Windo ta nufa domin ta yi mamakin ganin labulayen a sauke bayan ta ɗage su. Ɗakin ya yi duhu, ji kawai ta yi an yi sama da ita. Ihu ta sa, shiru matsoraciya, ni ne. Shiru ta yi tana sauke numfashi domin ta ji tsoro har gabanta na bugawa. Kwantar da ita ya yi saman gadon. Zai cire zanin da ke jikinta ta riƙe gam. Tsoke fuska ta yi tana hararen shi ganin yadda yake ba kaya jikin shi. Ka ga ban son iskanci, me haka? Murmushi ya yi tare da ɗaura hannun shi saman leɓɓanta. Ki daina cewa iskanci, meye don na taɓa ki? Ke fa mallaki na ce. Komai na miki lada ne. Kin ga ba ma wannan ba. Me yasa kika share ni? Ya faɗa yana zame zanin da ƙarfi. Inna lillahi. Nabil, me haka? Kare ƙirjinta ta yi da hannuwanta. Zuciyarta na bugawa ganin yadda yake bin jikinta da kallo tun daga ƙasa har sama. Murmushi ya yi yana lasar leɓɓansa. Cikin zuciyarsa hamdala yake yi wa Allah da ya azurta shi da samunta a lokacin da yake buƙatar hakan. Hannunta ya zame tare da ƙurawa nonuwanta wanda suke nan tantsa-tantsa da su. Sauka jikina don Allah. Hannun shi ya matsa bakinta da shi. Komai za ki ce ki ce, yanzu ba na ji. Kunnuwana sun toshe, idanuwana sun makance, tunanina ya gushe. Ba na cikin yanayin da zan iya baki amsa, amma ina cikin yanayin da zan amshi abin da Allah ya halasta mini. Ki yi haƙuri. Na kasa haƙuri. A daidai wannan lokacin in ban ji ni zam-zam ba za a iya samun matsala. Hankali a matuƙar tashe da jin kalamansa, ta zabura za ta tashi. Riƙe kafaɗunta ya yi a hankali ya mayar da ita. Bin jikinta ya yi tare da haɗa bakinsu guri ɗaya. A hankali yake lasar leɓɓanta yana zagaye harshensa
hawaye ne ya gangaro mata, ita bata shirya amsarsa ba. A hankali ya dawo da hannuwan shi saman dukiyar fulaninta yana shafawa. Numfashi ta ja da ƙarfi, jin yadda yake tafiyar da su. Lumshe ido ta yi tana jin yadda yake tsotsar bakinta, duk ya sussushe, jin ƙamshi da taushin nonuwanta. Numfashi yake saukewa tare da kama harshenta, yana tsotsa. Duk da ya kashe mata jiki, zaga bakin shi yayi tare da bin fuskanta da sumba. Ta ko'ina lasa yake yi. Kunnenta ya nufa yana lashe bayan. Kasa jurewa tayi ta riƙe shi sosai, jikinta na tsuma. Tana lumshe ido tare da matse ƙafafunta. Iska ya shiga hura mata cikin kunnuwa tare da matse ta sosai, yana jin yadda jijiyarsa ke motsawa tare da fidda ruwa. Kuka iska ya shiga hura mata cikin kunnuwanta tare da matse ta sosai, yana jin yadda jijiyarsa ke motsawa tare da fidda ruwa. Kuka ta saka mishi ƙasa-ƙasa, hakan ba ƙaramin gigita masa lissafi yayi ba. Wuyanta ya fara bi har ya ƙaraso inda yake so, nononta ya fara lasa daga tsakiya. Numfashi mai haɗe da hawayen daɗi tayi, jikinta rawa yake lokacin da ya kai bakin shi saman nononta. Wani irin miƙa tayi, jikinta har rawa yake lokacin da ya kai bakin shi saman nononta. Wani irin miƙa tayi, nan nonon ya zauna cikin bakin shi. Lasan bakin ya fara yi a hankali. Nabil! A rikice ta kira sunan shi tana riƙe ƙugun shi. Wani irin numfashi ya sauke, cike da shauƙin ta ya kwantar da kan shi saman jikinta. Don Allah ki yi haƙuri, ki bar ni na samu nutsuwa da ke Jidda. Kuka ta saka mishi tana son miƙewa, amma duk jikinta a mace yake. Miƙewa yayi tare da zame abin da ya saurar daga jikin shi. Ƙafarta ya buɗe tare da kai hannun shi gurin. Wani irin yam jikin shi ya bayar, jin duk ta jiƙe. Kallon ta yayi da sauri, ta juyar da kanta gefe. Kunya ne ya rufe ta. Zaki cutar da ni da wannan kunyar, gaskiya kalle ni. Ƙin kallonsa tayi, hannunsa ya soka mata yana faɗin ni kam ba za ku ji shi a bakina ba. Akwai sukari. Wai Allah ka bani ka ƙara mini. A hankali yake wasa da wurin. Jikinta wani irin rawa yake, tana nishi ƙasa-ƙasa tana miƙa. Kasa jurewa yayi, ɗaga ƙafarta sama tare da shigar da ni dai tare da shigar da kanshi wurin. Wani irin lasa da tsotsar da yake mata, tuni ta ware masa leg. Sai nishi take yi, tana faɗin wayyo daɗi Nabil, don Allah ka bari kar ka cinye ni. Tana faɗin haka tana shafa kanshi tare da buɗe masa yanda zai ji daɗin mata sokin. Shi kuwa daɗin da yake sha Allah kaɗai ya sani, domin duk shi ma sai ruwa yake fitarwa a jikin shi. Cak ya ɗaga ta ya ɗaura ta a jikin bango tare da manne bayanta. Ƙafarta ya ɗaga tare da kama abar tashi yana goga mata. Wani irin lumshe ido yayi, tun kafin ya shiga ya fara sanya mata albarka. Na gode Habibti, Allah ya miki albarka. Wayyo innarmu, daɗi zai kashe ni. Riƙe shi tayi sosai, jin yadda yake ƙoƙarin ratsa ta. Wayyo zafi. Kuka ta saka masa a rikice, jikinta na rawa, jin yadda yake ji yadda abin tasa take nan da girma. Kwantar da kanta tayi a jikin shi tana kuka, domin halittarsa ba ƙaramin firgita ta yi ba. Yaushe za ta iya ɗaukar sa? Kwantar da ita yayi tare da saka mata abar tasa a tsakiyar nonuwanta, ya haɗe yana gogawa. Sai da yayi mai isar shi kafin ya bar jikinta yana mayar da numfashi. Tana kwance shame-shame, tana sauke numfashi domin ba ƙaramin tsorata tayi da shi ba. Cicciɓar ta yayi ya kai ta banɗaki, cikin ruwa ya saka ta. A gaggauce yayi wanka ya bar gidan, jiki a mace. Tayi nata wankan tare da fitowa ta zube saman gado, tana sauke ajiyar numfashi. Ummi ce ta shigo ɗakin, ta bi da kallo, ganin zaninta a ƙasa ne yasa ta girgiza kai. Hauwa juyowa tayi, idanunta ya sauya kala. Girgiza kai Ummi tayi, tace ke lafiyanki? Ummi tace mata Allah Ummi, sai kuma tayi shiru. Allah menene? Ki buɗe baki ki yi mini magana. Cikin rawar murya tace wallahi Ummi, Nabil zai iya kashe ni, baki ga kayan aikinsa ba. Ta ƙarasa maganar tare da fashewa da kuka. Yo na ga sakarci. Me kika ce? Cikin kuka tace wallahi Ummi, gaskiya ni ba zan iya da shi ba. Make bakinta Ummi tayi, yi min shiru shashasha kawai. Jidda tace to ni me nayi Ummi? Gaskiya fa nake faɗa miki, Nabil zai iya yaga ni gida biyu. Ummi tace to Allah ya shirya ki.
Ni ma na ce Allah ya shirya ta, masu sauraron mu haɗu a kashi na gaba.